Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai suna Duniyar Zamani TV. A yau insha Allah za mu kawo muku bidiyo ne game da yadda ku buɗe Trust Wallet da kanku a wayarku ba tare da kun jira wani ya buɗe muku ko kun ba mu wani ya buɗe muku ba. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon kai tsaye, dan Allah ga waɗanda ba su mana subscribe ba daure su mana subscribe. Kana kuma ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa ku zaɓi all. Sannan ku mana liking. Ok, mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Ga waɗanda suke da ga waɗanda suka sayar da ake download na application a Play Store, kai tsaye za su shiga cikin Play Store nasu ne su rubuta Trust Wallet sai su ɗauko application ɗin. Waɗanda kuma bai san yadda ake ɗauko wani application ba, da ƙarshen bidiyon nan idan kun biyo mu har ƙarshe za mu nuna yadda ake ɗauko wani application na Trust Wallet. Ok, mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Ga application ɗin dai kuna gani, za mu shiga. Ok, gashi mun shiga cikin application ɗin kai tsaye. Gashi nan zai nuna ma get start, sai ka taɓa get start a ƙasa. Bayan ka taɓa get start, gashi nan zai nuna ma kamar haka nan zaɓi na farko ga zaɓi na biyu. Zaɓi na farko ya ce I don't have a wallet. Idan baka da wallet kaga yanzu zaka buɗe sabuwa, kawai sai ka taɓa shi domin ka buɗe sabo. Na biyu kuma idan kana da su, akwai wasu passphrase, wasu kalmomi guda 6 words na turanci da suke bayarwa. Ok, guda 12 da su za ka yi amfani dai ka shiga cikin wallet ɗinka. A taƙaice dai gashi mu za mu zaɓi na farko tun da ba ma da ita. Ok, gashi nan ya ce ka seta password. Amma yan uwa kun gane da yake wannan shi Trust Wallet yana da matuƙar tsaro. Na san za ku ga duhu ne a wayarku, kai tsaye za ku ga haske ya ɗauke ba kwa gani. A kuma ne yasa ba, saboda suna da security ne sosai. Amma kar ku damu, duk dai abin ba zai gagara ba. Da abin da zamu yi dai ku saurara ku ji abin da ake buƙata, sannan kuma idan kuka zo inda kawai za ku fi ganewa sosai. Ok, a nan ya tambaye mu ne mu yi create na password guda 6, ma'ana lambobi pin wanda mu dinga shiga da shi. Ok, gashi za mu yi creating. Kamar yadda kuke gani, ko in ce na san ba lalle ma kuna gani, kawai dai gashi nan mun seta wannan abubuwa dai da suka buƙata. Wannan pin guda 6 mun seta shi. Sannan za su kawo ka nan kamar inda suka kawo mu dai a taƙaice. Gashi nan za su nuna maka wani zaɓuka guda 2. Gashi nan da wani encrypted backup to Google Drive da kuma backup manually. To abin da za ka yi shine za ka zaɓi backup manually. Gashi nan shine option 2. Gashi nan mai alamar Trust Wallet ɗin ma sai ka taɓa shi kawai. Da ka taɓa shi zai nuna ma wuri kamar haka, zai nuna ma wasu wuri ana so ka ciccige su. Suna tabbatar ma da cewa muddin ka rasa passphrase ɗinka, wasu kalmomi da su baka guda 12, idan ka rasa su a littafi dama za ka rubuta su, kar ka rasa su. Idan ka rasa su za ka rasa komai naka na cikin Trust Wallet. Za ka yi tick guda 3 gashi nan. Daga nan zai nuna ma continue, gashi nan sai ka taɓa continue. Ok, gashi nan ya nuna mana wannan abubuwa guda 12 kamar yadda kuke gani. Kawai za mu yi copy ɗin su, sannan za ka samu wata wayar ko dai wani abu haka ka ɗauke su, ta inda a gaba za su ƙara tambayar ka su ne ka yi arranging nasu. Sannan ku kula cewa za su baka ta 1, ta 2, ta 3. Kar ka sake wai ka ɗau ta 2 kamar da ta 1, hakan zai baka babbar damuwa. To mu gashi nan dai a taƙaice za mu ɗauka. Ok, to abin da zamu yi, ko kuma ka samu wata wayar ka ɗau hoton shi, zai fi ma sauƙi wajen saurin gama kenan. Sai ka taɓa continue a ƙasa. Za su tambaye ka, gashi nan sun ƙara baka kalmomin a hargitse. Za su ce ka zaɓi wacce ta 1, wacce ta 2, wacce ta 3 duka dai. To mu gashi nan za mu ciccike. Ok, gashi muna ciccikewa mu. Ok, gashi mun gama ciccikewa, sun ce well done. Kawai za ka danna done ne a ƙasa.
mun tabbatar da cewa ka yi copy ɗin shi kenan. To gashi nan yana mana creating wallet. So ƴan uwa gashi nan kai tsaye trust wallet ɗin mu ya buɗu ba tare da wani ɓata lokaci ba. Gashi nan okay. Gashi nan kawai dai wasu hotuna ne suka ɗan nuna mana. Gashi nan zaka taɓa wannan enable ɗin, enable gashi nan zaka taɓa shi. Gashi nan kamar yadda kuke gani trust wallet ɗin mu ya buɗu lafiya lau ba tare da wani ɓata lokaci ba. Sannan ƴan uwa ga waɗanda muka ce za mu nuna musu yadda ake ɗauko wannan application ɗin a Play Store ko a wayarsu dai a taƙaice, bara mu je mu nuna musu yadda ake ɗauko shi. Zaka zo ka nemi ina Play Store na wayarka ne domin ɗauko wannan application ɗin. Mu ga Play Store na wayar mu nan kawai za mu shiga kai tsaye. Okay gashi mun shiga. So zaka zo kan okay setting muka shiga. Zaka shiga Play Store ne, wannan Play Store. Sai kawai ka taɓa shi. Zai nuna ma kamar haka. Sai ka taɓa wannan alamar searching ɗin na sama. Wannan da kuke gani. Nan a sama. Kawai za ku taɓa shi. Idan ka taɓa sai ku rubuta trust wallet kamar yadda kuka ga na rubuta. Haka za ku rubuta trust wallet, kawai sai ku yi searching. Gashi nan ya kawo mu da yake muna da ita nuna mana open, ku kuma idan ba ku da ita zai nuna muku install ne. Kun gane kamar yadda wannan ya nuna, kawai za ka yi installing nashi akan wayarka lafiya lau ba tare da wani ɓata lokaci ba. Ƴan uwa fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Ga waɗanda ba su mana subscribe ba su daure su mana subscribe. Kana kuma ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa ku zaɓi all. Sannan ku mana liking, sharing.